zan iya rera guda uku waɗanda na san insha Allah na rera su masu kallo za su iya cewa dama ni na yi wani waƙoƙin saboda sun ɗan kwana biyu. Ta farko akwai waƙar rufa na kasaya wadda ake yin ta kamar haka: da ka so da a soka ai gara a soka hakika a shi ya fi da ka je da a zoma ai gara ka je ba zan make ƙarya ba rufa na kasaya irgata. Da fatan kin gane. Bayan ita kuma akwai waƙar nanaye: Alan ka ta ɓoye Alan ɓoye ba mareni ya ce ba. Biyu kenan. Sannan ta uku akwai al'ajabi: abun al'ajabi kallo ya koma sama yau ga shaho ya ɗaukewa na nazari soyayya ta a gare mu da ke wata ran za ta yi rana. Gaskiya kaga waƙoƙi ne sanannu amma ba lallai bane a ce yau Awwal Ishaq shi yayi. Gaskiya ne. A cikin shirin kwana 90 ka taka muhimmiyar rawa a cikin gidan gwamna inda ka fito a direban matar gwamna wato Hajiya Rabi, sannan kuma ka kulla alaka da yarinyar gidan gwamna wato Rayya. To masu kallo za su so su san shin akwai wannan soyayya ko kuma taku ce ta fim in an gama an ɗauki kyamara shi kenan, ko kuma dai akwai magana soyayya tsakanin ku? To shirin kwana 90 na fito cikin shirin kwana 90 inda na taka rawar gani kamar da kika faɗa, kuma na zama direban matar gwamna a cikin gidan gwamna. So alhamdulillah wannan dama ya bani dama matsayin direban gidan gwamna, kuma ita Rayya matsayinta na ma'aikaciyar gidan gwamna, tunda ita ba wai ya bace a gurin gwamna ko kuma ya a gurin matar gwamna, ita yar uwa ce gurin matar gwamna.